yake masauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanku da warhaka barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na duniyar Kannywood. Shirin duniyar Kannywood shiri ne da yake shiga cikin masana'antar Kannywood inda yake gayyato muku masu ruwa da tsaki a cikin ita masana'antar ta Kannywood domin tattaunawa da su a cikin shirin domin jin inda aka kwana aka tashi a cikin ita masana'antar. Sunana Aliyu Dan Hausa Gwammaja wanda ni ne zan jagoranci shirin a daidai wannan lokacin kuma tare da 'yar uwa abokiyar aiki tana dab da karasowa Maimuna Aminu Abba Bakori. Kuma masu sauraro kamar yadda kuka sani wannan shirin shine zai zama na ƙarshe a cikin wannan rana domin muna tunkarar shiga cikin watan azumi shirin zai tafi hutu. Masu sauraro sai dai mu haɗu da ku a shagulgulan sallah da za mu yi kamar yadda aka saba. Kamar yadda na gaya muku shiri ne da yake shigo da makaɗa mawaƙa wani lokacin ma har da jaruman fim. To yau ma abin haka yake muna tare da mawaƙi ne kuma mawaƙi da ya ga jiya ya ga yau a cikin ita masana'antar ta Kannywood. Ina ganin duba da yanayin lokaci zan kai ga abin magana domin in bawa shi bakon namu dama domin ya gabatar da sunan shi da ɗan takaitaccen tarihin shi. Bako barka da zuwa koko in ce ɗan gari domin ka taɓa shigowa gidan nan. Barka da shigowa. Barka dai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Bai magana Nura Ibrahim IBB haifaffen unguwar Gwammaja wanda ya taso a masarautar mawaka ta Kannywood wato Dala kenan. Na'am, wato Dala ita ce masarautar mawaka. Me yasa ka faɗa haka? To ai muna da sarakuna. Na'am, kamar wa da wake. Kaga na'am. Akwai wannan ko Naziru. Na'am. Ka gani? Na'am. Su da Sir Kasum, su Nura Inuwa. Na'am. Ga su nan. Ga su nan dai. Na'am to. Wanda suke a ciki. Na'am to a ci gaba da faɗar tarihi. An haife ni kamar yadda na faɗa a unguwar Gwammaja. Na'am. Na yi Masaka Primary School. Haka. Ta na tafi Gwammajawan Secondary School. To nan matakin karatu na kenan. Na'am. To kuma sai muka faɗa wannan harkar Na'am. production. Na'am. Wanda ya shafi fim da kuma harkar waƙe-waƙe. Na'am. To kuma sai muka ga cewar harkar waƙa ita ce Haka. wadda za mu fi ba da gudunmawa a cikin wannan masana'antar tunda masana'anta ce mai faɗi. Haka. Abubuwa ne ga sanin abubuwa da yawa a cikinta. sai abin da ka Na'am, ɗauka. Na'am. Na'am. To ya aka yi misali aka ji sha'awar a shiga ita masana'antar kuma sai aka ɗauki ɓangaren waƙa. To shi ɓangaren waƙa Na'am. fage ne mai faɗi. Haka. Kuma fage ne da wanda za duk saƙon da kake so dandanan Haka. za ka aika shi da wuri. Na'am. Saɓanin fim Na'am. sai an je an rubuta shi Haka. an tace shi Mm. an tafi an yi waye an yi walin nemi keluwa an yi location, an yi yawace waye. amma ita waƙa Na'am. duk abin da ake so a tallata shi dan siyasa ne Na'am. wani abu ne a kasuwa Na'am. masoyi ne da masoya za su bege zai bege masoyinsa Zai. to ta harkar waƙa Na'am. ake Na'am. kuma ta harkar waƙa Mm. ana motsa mutum Na'am. misali bangaren yaƙi Mm. za a fita yaƙi tarihi za ga cewar mayaka an fito jikinsu ya sanyi ba za su iya fita su je ba Na'am. mawaƙi zai zo ya zuga su Ya zuga su. ya Na'am. zuga su ya Haka. kamba masu Na'am. baka san lokacin da zaka fusata ka tafi Haka. ka je a kara da abokan gaba ba Haka. to waƙa tana da tasiri a rayuwar ɗan adam. Na'am. Na'am. Wato hakan shine yasa ka zaɓi a cikin ita wannan masana'anta mai faɗi ta Kannywood ka zaɓi ɓangaren waƙa kenan? Da ɓangaren waƙa. Na'am. To kamar yadda kake ta bayani a ɓangaren waƙar zaka ga wani ya ɗauki ɓangaren soyayya, wani ya ɗauki ɓangaren faɗakarwa, wani ya ɗauki waƙoƙi na siyasa, wani ya ɗauki waƙoƙi na yabo. Kai wanne ɓangare ka ɗauka? Ni ɓangare nake ɓangaren kishin ƙasa da raya al'adu. Na'am, kishin ƙasa da raya al'adu.
na'am. A tun farkon shigowar ka ɗauki wannan ɓangaren koko daga baya ka ɗauka? A dama ce ne akan wannan tsarin. Akan wannan tsarin kake. Tsarin. To me yasa ya zama ko kuma me yasa ka ga dacewar ka ɗauki wannan ɓangaren? To idan ka dubi ta masana'antar Haka. duk kowane kamfani Na'am. ko kuma mawaƙi akwai ɓangaren da yake. Haka. Yanzu misali in baka misali a Mm. mu can masana'antar mu ta Kano Dala Sarauniya. Na'am. Idan ka ce traditional film kake ne, Haka. film na gargajiya, Na gargajiya. har yanzu ba a samu kamfanin da ya shiga gaba su ba, ga shekara kusan 20 da wani abu. 20 da wajen 5 zuwa Suna da yi. 6. Na'am. Kaga dai ba su production, Haka. amma babu kamfanin da ya shiga masa akan magana film din gargajiya. Na'am. Wanda shine nan basu. Haka. Akwai kuma kamfanin da suke film family film suke yi. Na'am. Film issue family suke yi. Mm, Akwai kuma film da suke love film suke yi. Haka. Kowa akwai Kowa ɓangaren da akwai zai ɗauka ɓangaren ba da da- gudunmawa. gaskiya ne, kuma kaga gudunmawar tashi tana yana yin kokari a kai. Yawwa. Na'am. To kowane da irin zalaƙasa da irin gudunmawar da zai bayar. Na'am, yake ganin zai iya bayarwa. To yanzu misali ka kamar yadda muka shiga ƙasar nan idan Haka. ka dubi filafilai da suke Mm, da duniya Haka. da muke bin ɓangaren India mm, da muke kalla Na'am. da suke nuna kishin ƙasarsu Haka. a zo a gina ƙasarsu Mm, wace ce India. Na'am. India su gata su kamba mata Haka. a filafilansu. Mm, To mu ma ya ga cewar ya kamata mu zo Mm. mu yi abin da ya kamata. mm, Ita Najeriya nan da muke a cikinta ba mu da kamata. Haka. Kuma da irin gudunmawar da za mu bayar za mu iya bayarwa. Mm, Idan ka dubi Sudan, mm, ka dubi Nijar, Haka. har za a ga abubuwa da commission suke da shi na mawaka, Haka. na forum na mawaka, Mm. na kishin ƙasa na waƙe-waƙe Mm. da za su. Mm. Wanda dai lalle za su fito da ƙasarsu da martabarta da darajarta Ƙwarai da gaske. a idan A duniya. idan duniya. Na'am. Yawa. Na'am. To shi ne kaga Mm, ya ga cewar mu ma mu zo kamar yadda matasan mu yanzu ake ta fama da shaye-shaye. mm, Ake fama da abubuwa marasa daɗi. Na'am. Yanzu misali wani abu da ya faru Mm, na jajanta mana abun da suka faru na wannan abu mara daɗi Na'am. da ya zo na gobara da aka yi. Na ibtila'i da ya faru ba a Mm. kasuwar Singa. To wasu ɓata gari suka shiga suka je mutane suna Na'am. cikin alhini Cikin wani abu alhini. kuma suna zuwa suna wani abu. Suna sace musu Suna sace kayayyaki. musu kaya. Na'am. To kaga duk irin wannan abubuwa da lokaci ne da mawaƙanmu da marubutanmu Mm, da masu talife-talife da masu Haka rubuce-rubuce a zo littattafai. a zo matasanmu a saita su. Na'am. To amma sai aka ba da Tunda waka tana da tasiri kwarai da gaske. Na'am. duka dubu muna yara Mm. karance-karance da ake ko littafin abubuwa ya shafi na addini Haka. za a ga Mm. mawaƙa na da. Mm. Yanzu misali kamar mawaƙi na da yake ya kalifu duniya wallahi da yake Mm. zagaye matayen manzan Allah Na'am. nawa ne Mm, ka ciro su Na'am, a jero abubuwa na addini sunayensu. farillan alwala Na'am. sunonin alwala Mm. abubuwa na addini Haka. sai Zaka ka ji dai rike. yara sun rike a bakinsu. sai ka su rike dangar Ya yi tasiri. Na'am. to amma yanzu sai ga cewar Mm, mun ba ma irin wani abubuwan Na'am. sai ga cewar filafilan da ake na fassara Mm, shine sun maye filafilai Haka. na namu wanda suke na gida Na na gida. Hausa ai. sun san al'adun can ƙasa amma ba su san mu ba Na'am. sun san wata ƙasar Mm, ta indiya amma ba su san bai san ba. ƙasarsa ba bai san al'adun ƙasarsa Na'am. isra na wani yaro ne ya fito a guje yake cewa Allah ya daga indiya Na'am. haka Allah a daga fila India. Allah ya daga indiya Na'am. a cikin fim ya A gani cikin fim ne gani. Eh, Na'am. amma mu filafilan mu kaga laga ce ba a irin wani abubuwan da za a cewa daga mutane shi kawai ya ji wani abin kalmar ta burge shi Mm, amma Ya zo filafilan ya ta za ka cewa maimaita ta. sai ta maimaita ta Na'am. wace Allah ya daga Najeriya Mm, Allah ya mata kaza Allah ya mata a cikin na'am. filafilan mu Duk a rika sa Duk a irin dinga sa wa'annan irin wani abubuwa. abu. Na'am. yanzu misali kamar baya irin malamin mu Mm, da ya zo ya faɗi wata kalma ta bani ƙarfi ta bani abin na carkata Haka. ya ce ƙasar Najeriya ƙasarsa ce Gaskiya ne. babu wata ƙasa da za ta fita ya je Mm, ya mata aiki saboda ƙasar Najeriya shi aiki a ƙasar Najeriya Na'am. ta ba shi aiki Ta ba shi aiki. babu wata ƙasa da yake sha'awa da zai je ya mata aiki ko zai zo na ya mata abin da bata isa ba Na'am. wannan magana ta bani ƙarfi ya nuna kishin ƙasar wannan ƙasa Na'am. malamai su ɗana yin wannan kalmomin Na'am. To yadda muka ɗauko wannan batun ina ganin ga 'yar uwa abokiyar aiki mai muna a yi sallama da masu sauraro. To masu sauraro assalamu alaikum barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana mai albarka. Na'am. Ina fatan mun same ku lafiya baƙonmu barka da shigowa. barka dai
Yawwa to yau gashi muna tattaunawa da mawaƙi Nura Ibrahim Bebe daga unguwar Gwammaja. Kin dai ji abubuwan da muka ɗauko da shi muna tattaunawa. To ina ganin kafin mu ci gaba da tattaunawa akwai waƙar shi da ta farko da ya zo mana da ita. Ina ganin za mu je mu fara shakatawa da ita, kuma idan muka dawo ina ganin za mu tambaye shi zai yi sharhi akan ita wannan waƙar tashi ta farko mai taken Nigerian Boys ko? Nigerian Boys. Ina ganin ita za mu je mu shakata da ita, daga bisani idan muka dawo sai mana fashin baki a kan ta kuma sai mu dora. To masha Allah. Ku zo mu tattauna, jarumai ma ku zo mu tattauna, shirin duniya ta gani mu. Shiri na duniya ta gani mu, bishiyar rediyo suke yin sa. Da mata zo gare ku yanke mun har da mawaƙa domin a tattauna. Shirin duniya ta gani mu, duk wanda ya zamo a gani mu, kome kake cikin ta gani mu, matashi hada zuwa babba. Nigerian boys, Nigerian boys, Nigerian boys. I love my country, this is my country, Nigeria. Aye ho, aye Nigeria. Aye ho, aye Nigeria. Aye ho. Nigeria boys ke wake Nigeria. Nigeria boys mawaga yan Nigeria. Nigeria boys kasar mu ce Nigeria. Mun gode godiya kasar mu ce Nigeria. Godiya sosai. Nigeria boys ke wake Nigeria. Nigeria boys mawaga yan Nigeria. Nigeria boys kasar mu ce Nigeria. Nigeria boys gode wa Nigeria. Godiya sosai. Allah mai zamani mai juya kowane lokaci. Allah mai duniya mai juya kowane yanayi. Allahu kalikun kai ne kai biyo Najeriya. Kudu ta arewa ƙasa da al'umman Najeriya. Kudu ta arewa ƙasa da al'umman Najeriya. That is the state muke fa ƙasar mu ƙasar Najeriya. Abuja ce Federal State of Nigeria. 1960 muka samu yancin ƙasar Najeriya. A ƙasar mu Nigeria boys ke wake Nigeria. Nigeria boys mawaƙa yan Nigeria. Nigeria boys ƙasar mu ce Nigeria. Nigeria boys gode wa Nigeria. Godiya sosai. Mun gode godiya mun gode wa Nigeria. maza jamu mu ce jagoran mawaka 'yan Najeriya. Kasa da yi mawaka 'yan kishin Najeriya. Menene damuwar ku a gasar Najeriya? Kishin kasar mu, zaman lafiyar mu, ci gaban kasar mu, haɗin kan kasar mu, mu noma kasar mu, mu dogara da kanmu. Don kasar mu ce ba inda ba mu je bai bita. Barkanmu da dawowa.
Maimuna kin ji na ji waƙar Nura waƙar, Ibrahim Bebe gaskiya mai ne. taken Nigerian Boys. Boys. Na'am, to kina da tambaya na san a ita wannan waƙar. ko? Gaskiya kam ina da tambayoyi kam akan wannan waƙar. Na'am, to ga Da ki ga- farko dai ni da masu sauraro za mu so mu ji cewa me ya ja hankalinka ma kai wannan waƙar. Saboda na ji akwai abubuwa da yawa wanda kake faɗa a cikin waƙar. gaskiya ne. To da farko ita Najeriya ƙasar mu ce. Mm. Allah ya hukunta. Najeriya ƙasar mu ta gado. A nan Allah ya hukunta. Mm. Zai halicce mu mu tashi mu rayu. Na'am, Ni abinda za mu yi kowa ya koma. haka. To sai a yadda nake kallon mutane ko kuma a fahimta ta. Kowa shi yana ganin cewa ita gyaran ƙasar nan kawai ya danganta ta da shugabanni. Na'am. Kowa a kan kansa akwai irin gudunmawar da zai bayar. Mm. Kowa a kan kansa akwai irin gudunmawar da zai bayar. Na'am. Ba wai Ba shugabanni ba. shugabanni ba ne. Mm. Saboda waƙar tana magana ministoci, Mm. tana maganar 'yan majalisa, Haka. tana maganar shugabanni, Mm. tana maganar kusan mutane daban-daban da 'yan wasa da waye da waye. Kowa ita gyaran Najeriya ne kowa sai Kowa ya so- sai ya sa hannun shi a sai ya sa ciki. hannunsa a cikin gyaransa. Na'am, Duk a mu'amalarka haka. a kai kanka idan abin da aka baka aikin gwamnati kake ka tsaya kai aikin nan da gaske Na'am, ka yi shi tsakani da Allah kuma. tsakaninka ga Allah. Na'am. Idan ka dubi fina-finai da suke faruwa Mm. ko mawaka da suke da Mm. daga 80s da ake magana India Mm. cin hanci da rashawa Haka. da abin da yake damun mu a Najeriya na cin tsaro da sauransu. Mm. Su masana'antarsu da wannan abin da suke zaga irin wannan abubuwan za a ta jero maka su Mm. fina-finai da za a gani Mm. wani yara za a gani a taya ƙasa Haka. masu rubuce-rubuce su ta yi Mm. A tashi tsaye. a tashi tsaye Mm. sai an yi abin nan. Na'am. To daga cewar Mm. ya kamata cewar mu zo mu dan ci dan wani abu. Na'am. Da mu dai da ba ga wasu bagiya bane da amma dai za mu zo mu ba da gudunmuwa. Na'am. Wato faɗa abin da zan iya faɗa kai. ita gyaran Najeriya ba wai shi talaka ko kuma mabiyi a mulki ya rika cewa ai shugabanni su za su gyara ba. Kai ma wanda kake bi ya kamata ka tsaya kai abin da ya kamata. Na'am. To shine. Na'am. Kaga Mm. kishin kasar mu, Haka. haɗin kan kasar mu, Haka. zaman lafiyar kasar mu. Na'am. Ita wannan kasar mu Haka. ita ce tamu ba Na'am. inda mu je. Ba inda za mu yi alfahari da shi kuma ba wani inda za mu je mu zauna wanda ya wuce. Wanda ya je wuce. Na'am. Wato sai mun ba da haɗin kai mun yi abin da ya kamata sannan ƙasar za ta kai inda ake so ta kai. Kwarai da gaske. Na'am. Yanzu ci gaban da ake in kana duba Mm. ci gaban da ake ci gaban da ke faruwa a duniya na bangaren harkar noma ko bangaren kere-kere Mm. ko bangaren komai ma na ci gaban duniya Na'am. duk abin da ake zami lokaci da aka ba mu yancin kai da indiya Mm. amma sun mana tazara Na'am. yanzu idan ka dubi masana'antar fim din su ka dubi tamu Mm. kan da ce na rena kanmu Na'am. sai yanzu muka je 1980 ba Tafa. a ci gaba ba A ci gaba. a ci gaba 1980 kan ma in ce 70 70. Na'am. a ci gaba Mm. fina-finanmu. Na'am. Ka ce akwai sauran akwai tafiya. sauran tafiya Na'am. ka gani To A ci gaba. wani kira za ka yi misali ga yadda duk da dai gashi kana kokari kana yi a waka yanzu Mm. tunda gashi ana tattaunawa da kai na san akwai manazarta fina-finai da waƙoƙi da waye na san akwai wasu wanda suke tare da mu wani irin kira ko ko karsashi za ka ƙara musu na ganin cewar lalle su tashi tsaye wajen shigo da kishin ƙasa da kishin al'adu da sauransu wanda kake kokarin ka ga ka ja hankalin mutane wani karfin gwiwa za ka ba su na farko na ita gwamnati da hukumomin da haka suke da alaka misali history and culture haka da bangaren tarihi da al'adun gargajiya da bangaren wasanni wannan matasan da suke rashin aikin yi haka ilala akwai hanyar da za a ba su aiki ta bangaren wannan wasanni gaskiya shekara 10 wani abu da muke na je macina haka na je na ga yadda ake traditional wasa ne di ban su wani ma ban taba ganin sa ba na'am ake yi kuma gasa aka sa kowane hakimi akwai yan
yan kulab ɗinsa na dambe aka sa mota aka sa kuɗi ake zuwa ake wannan wasan yan kokawa yan dambe ko mutane daga duniya daban-daban mutanen Amerika ne, Germany, Italy, France suka zo suke ɗaukan wannan wasan suna watsa a duniya. Sati ɗaya ake ana wasa tun safe da aka bara wasa sai sallah ne zai sa a tashi. Aje a yi sallah a dawo. Abu na biyu sai wannan Film Village da aka so da za a zo a gina inda ita to shine ci gaban da muke nufin zamu ci. To ai mu ban katse ka ba, mu a nan musamman a nan jihar Kano ba wani inda zaka bigi kirji ka ce wai nan ne Film Village ɗinmu ko kuma inda ake harkar Kano dai in da an tashi wata matattara yawa kai tsaye in ka cire wannan in ka cire banda ma inda dai ake kira da Film Village in ka cire ARTV cikinta haka cikinta gaskiya ne to shi ma din ba wani abin ci gaba inda ma aka hada a matsayin Film Village din to gurin ma in yanzu zaka je ka duba ba zaka ƙara murmurin ma komawa ka je ka ga gurin ba sosai kunya ma matukar jin kunya za a ji to kaga da irin wannan ci gaban da kake faɗa gaskiya mu a nan arewa ba mu da wannan ci gaban in ka duba kamar Jos na tabbata suna da wa'innan tsare har inda mutane irin mawaka irin ku in suna buƙatar irin abubuwan gargajiya akwai inda za su je ba sai sun wani decoration ba kawai gurin za a amfani da shi yawwa to amma kaga mu irin wannan gaskiya ba wannan sai an hayo an yi waye da sauransu an yi decoration da sauran abubuwa an zamatar da abin kaga irin maganar da kake faɗa da a ce za a yi koyo da shi to gaskiya ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. Haka ne magana ki tana kan hanya gaskiya ne yanzu lokacin gwamnatin baya ta zo ta ce za ta Film Village sai aka fito wadda ba su fuskanci abin yake ba aka fito aka yi challenge din abin aka ci aka ki yin abin billahi da an yi wannan fili duk wannan matasan da kake ganin su sai sun samu aiki an samu aiki duk wanda yake sana'a kowace iri ce dan sanda soja waye komai za a samar da shi to sai kuma yanzu da aka zo mutanen aka haƙura aka ƙi saboda wani dalili da zaman lafiyar ƙasa watakila rashin ko fahimta ko wani abu da haka sai kuma su waɗannan mutanen da suka ce ba su abin nan sai aka zo kuma ana fassara wannan filabai na fassara aka zo ana wani abu suka ce ai kaza kaka da an zo an yi wannan yan daban da wannan abu duk da tuni matasan suna can haka ne kam su filafilan da za a irin kamar irin su Iliya dan mai karfi irin su filafilai da za a kama a ce tarihin gyada da auduga da ake da su alasa da ake yi sosai to akwai duk labarin da zaka daga an zo ba za su yi ba dole sai a Film Village tunda nan matattara ce da za a zo a hada basira da basira a zauna a yi abin da ya kamata dole abin da za a yi na'am mu muke da gargajiya mu muke da tarihi na filafilai da za a zo a yi na'am to yanzu kaga kasuwa ta yi kiki kaga dole masu fassara su ne suke juya masana'anta sosai kuwa saboda filafilan su ɗaya biyu uku ba a yi to ina jan hankalin cewar su duk wanda hukuma wadda ta dace da hukumar tace filafilan da abu da ne a zo a zauna a yi tunanin ya za a yi wannan matasan a rage gwamnati wannan masu kwacen waya da kaza da gaskiya ne a su a yi tunanin da yadda za a yi akwai dabaru iri wasu misali da kake gana wani muke magana da shi ke cewa tura wannan kasar waje da suke wannan harkar bal da yake idan ba wannan kallon bala bane su kansu matasan gallaba su zai sosai kuwa aka kula bulika kalle aka dauke musu hankali matasa su je su kalli wannan abu kuma mana sai mu wuce dabara da yawa koda da fim din ne a ce a daukewa matasa hankali na'am yawa akwai abubuwa daban-daban wanda za a yi dabaru na'am to ina ganin mun ɗauko a tattaunawa kuma ga lokaci ga kuma waƙoƙi ga kuma masu sauraro ga waƙoƙi ga masu sauraro ga shi mu kan ban fara namu tambayoyin ba sosai ma kuwa to ina ganin za mu je mu saurari waƙar Musa Lele ko Musa Lele to masu sauraro bari mu je mu ji waƙar Musa Lele kafin nan muna dawowa so ba za mu ware ba gudunmawa ta sharga ta yi babba domin karami ya zanga ba shi miyati Allah miyati annabi jo
sina arigato ciwo mai safi la sarrafa shanu 1000 da sanda guda ɗaya hai ciwo kaya rayuwa Musalele Musa ɗan rigar gida. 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 Jalla sarkin iko wanda ya yi rigan gida, ya yi filbi da fillo, ya yi su gida-gida, ya yi shanin kiwo cikin rigar gida, alhakum sa'a da kiwon rigar gida. Musalele Musa ɗan rigar gida. Musalele Musa ɗan rigar gida. Tura jam dan filo na cikin rigar gida. Kafura ga nono cikin rigar gida. Sha ku koma kiwo kan muna gida. Sana'ar gado gadon gida-gida. Nake daɗi goma dukiyar rigar gida, mu sha mu siyar ni bukatuwar gida, marikinki baya talauci cikin rigar gida, alhakum sa'a da gidan rigar gida. Musalele Musa ɗan rigar gida. Musalele Musa ɗan rigar gida. Wani can fulful da gaisuwar rigar gida, Musalele Musa shagalar rigar gida. Musa tsokar raina baharin rigar gida. Yadda Allah wurjan dangi 'yan rigar gida. ko kiwo sina aridaji kiwo biyu muke ta kaji hani amana jumare idan da jumare ba ni tsoron ka ana duba ku duba tsoro Musalele Musa ɗan rigar gida. Musalele Musa ɗan rigar gida. Duniya labari soyayyar rigar gida, so fes ne cikin rigar gida. So bai ya gushewa kuma baya bacewa. So shar ne cikin rigar gida. Barkanmu da dawowa masu sauraro idan yanzu kuka kama tashar Bishan mita 92.5 muna cikin shirin duniyar Kannywood inda yau muke tattaunawa tare da Nura Ibrahim Bebe wanda ya karkata a ɓangaren waƙoƙi na al'adar Bahaushe. Nura mun je mun saurari waƙar ta Musa Lele sai kuma na ji salo ya canja an shigo da kamar fulatanci ne da sauran abubuwa shin me wannan wakar ta kunsa? To, salamu alaikum. Na. Waka ce take magana akan fulani da kuma saniya. Haka. Me ya amfaninta? Na daɗi goma. Na'am, ita saniya. Marikinki baya talauci. Taukaji. Ki rigar gida. Na'am. Ito abubuwa ne da labari ne muka rubuta shi zamu ta kuma abubuwa ba su yi ba. Labari kamar na fim kenan Na fim haka? ne. Na'am. Za mu nuna jarintar fulani Haka. da irin tsatsuba-tsatsubansu Mm. da kuma yadda ya ɗau saniya Haka. a rayuwarsa. Shi ba fulatani. Fulatani. Haka.
da kuma yadda za a nuna a ilimantar da su a daji da abubuwa na ban mamaki wanda su fulani suke da fulanin shi. kenan. Wanda fulani suke da shi suna da Na'am. abubuwa na ban mamaki Na'am, na'am. da bangaren magunguna Mm. da sauransu Na'am. shi ne a takaice. Na'am shine a takaice. To masha Allah. A kamar yadda kai magana da fim za ku rubuta sai aka yi wannan wakar. Dama kana rubuta fim ne ba iya waka ba? Ina rubuta script. Na'am kana rubuta script rubuta na script. fim. Na rubuta To yanzu akwai fina-finan misali da ka rubuta wanda suka fita? a da can Misali a daɗin. akwai gaskiya ta kori ƙarya Na'am na sake shi gaskiya ta kori ƙarya. Eh. Zai kai shekara kamar nawa? kai 20 Shekara 20 ka ce tun muna yan yara ba mu san abin da muke ba. na Na'am. sarauniya fim Kano ce mata mai kammala shi. Na'am. akwai mai sanda Na'am. Mai sanda. Na'am. akwai kuma filin da ni na ba da idea fim din aka rubuta yara manyan gobe Na'am. yawa Duk a baya. a baya to kuma sai yanzu wannan latest din Mm. sai hanyar fataki Na'am. Hanyar fataki. hanyar fataki A wannan lokacin. wannan lokaci to mun yi hanyar fataki Yana nan ya fito? a bai fito ba Ok yana kan hanya. yana kan hanya Na'am. fataki sai za ka dangarin tallansa Na'am. fa yadda bahaushe yake fatauci Mm. da yadda rayuwarsa take kyawun mu'amalarsa zamantakewarsa Na'am. to shi ne a Abin da cikin fim labarin. ɗin ya kunsa Abin da kenan. yake fatauci da yadda ake su dabaru ake a sararu Na'am. dun duniya gaba ya baya Watakila Irin irin fashi. wajen tafiya haka da wasu abubuwa wanda za a Yawa. tsallake Yawa. tugun 'yan fashi da waye da Yan fashi sauransu. Na'am. Jiya ba yau ba. fim ne is only way is hard way Haka. Na'am. hanya ɗaya ce za a ba hanya ce ta raba gari Na'am. kuma ita wannan hanyar ita ake cin kasuwa Mm. ita ce Mm. ake sada zumunta Haka. ita ce hanyar da ake bi komai dole sai ita za a yi Na'am. Dole sai wanto kaga dole sai an shirya kenan. Dole sai an shirya. Na'am. akwai yan farauta a ciki da Haka. sauransu Na'am. harkar faɗa sosai ake Mm. action film ne Masha Allah wato masu sauraro su tara wannan Su fim tara ɗin wannan fim yana nan. Eh, tafi. Na'am, a Maimuna kin ji mu da Nura Ibrahim muna ta tattaunawa kin ji Gaskiya kam. yayi maganar ashe ba ma iya waka ba Mm. tun a baya kusan shekaru 20 ya rubuta script na fina-finai Fina-finai, eh. wanda already sun riga sun fita tun a baya Mm. kuma yanzu ma gashi ne yana mana maganar cewar akwai wani fim yana nan mai suna Hanyar Fataki Eh. wanda tsantsar al'adar Bahaushe ya Bahaushe nuna za a yadda nuna. Bahaushe Mm. yake tafiya fatauci da sauransu. Mm, To ko masha kina Allah. da wata tambaya da zaki yi? A wannan bangare dai ba tambaya a wannan maganar da yake sai dai kuma a maganar da zan yi Na'am, a ita kanta a harkar waka haka. kafin ya fara zai kai shekara nawa kafin ya fara Na'am. To kaji shekaru nawa? kuma Mm. ko bari dai in bari ka gama ba da amsar wannan dama can dima abocin jin waka ne Mm, ina sha'awar waka Mm. ban iya rubuta ba Haka. amma na iya waka yanzu ka abin nan Kana saurara ok za ka ba dan- ka rubuta waka kenan sai dai kawai a da can nake miki Da magana can. ba fari ba ok mm, akwai wanda muke tare da shi Abdulrazak mm, Alhaji Mm. a nan layin jirgi yake amma ya Na'am. tashi a abubuwa yan kaɗa shi ne ke rubuta waka Na'am. waka da ta farko da ya rubuta Mm. ina za mu je duniya ina za mu je wata rana Na'am. mm. ita ce Haka. ina za mu je duniya ina za mu je ina za mu je duniya ina za mu je wata rana ita na fara waka ta ce ta farko Masha Allah. Shi ya rubuta ta? shi ya rubuta Kai kuma amma kai ni na kuma bada kai ka rera, Na'am. Kai ka bada chorus. ni amshi baya mun wahala Na'am. to tun daga sanan na fara rubuta na fara yana mun sai na fuskanta ya dora na akan layi shikenan kuma da kai da nake rubuta Na'am. To a baya kafin ka fara rubuta waƙoƙi shin waƙoƙin Hausa namu kake saurara ko kuwa waƙoƙin gargajiya misali kake saurara? Mm. Tunda watakila ban sani ba ko a lokacin da ka fara saurara waƙoƙi da waƙoƙin namu na Hausa ka fara? Na Hausa kamar wanda dai ake bugawa na fina-finai a baya ko kuwa da waƙoƙin gargajiya Ali Makaho Shata da sauransu Haruna Oji misali. za mu ji zo Na'am. waƙar fim din dai Hausa dai Na'am. a yasa na aka fara Haka. tunda fim din Hausa ya fara
suwaye tumbin giwa, sarauniya, haka lokacin na yara su karo da goma aka karo da fara goma sauransu aka fara haka wurin 94 94 90 abin nan aka fara 95 filin da haka. abubuwan yana daga na'am wani kamfanuwa suka zo suka bubbuɗe aka zo aiki. na'am to masha Allah ina ganin mu je mu shakata da wakar kata mu farka 'yan ƙasa daga bisani saboda yanayin lokaci ga waƙoƙin kuma ga masu sauraro ko me muna suna ta ƙoƙarin shigowa na san suna da abin cewa su ma kamar yadda suka saba ina ganin mu je mu saurari waƙar mu farka 'yan ƙasa ko dai mai kishin ƙasa to mu je mai kishin ƙasa haka to mu je mu masu saurari sauraro bari mu saurari waƙar mai kishin ƙasa muna dawowa. ta ce ƙasata ƙasa ta ce ƙasarmu ƙasa ta ce ƙasarmu ƙasa ta ce ƙasata ina kuke ne matasa ina kuke ne matasa ina kuke ne matasa ina kuke ne matasa ina kuke 'yan ƙasarmu mu tashi mu farka aiki don ceto ƙasata. Kasata, kishin kasata, farka yan kasata, Najeriya kasata, kishin kasata, kishin kasata, farka yan kasata, Najeriya kasata. Kishin kasata, kishin kasata, farka yan kasata, Najeriya kasata. Kishin kasar mu, kishin kasar mu, Najeriya kasar mu, kishin kasar mu. Ke ne matasa, ku dage ku yi karatu, ku yi kishin kasar ku, Najeriya kuwa ce. Malamai kuna ina, ku zo akan lokaci, ku yi kishin kasar ku, 'yan kasuwa ku marmaso. Alkus ba na ku ba, ku yi kishin kasar ku, a yau abin da ya dace, har da alkalai da masu aikin damara, ku yi kishin kasar ku, komai na hannun ku domin ku ne hukuma, a yau abin da ya dace, a lokacin da ya dace, wata sibitis dan gata. Najeriya ƙasata, ina kishin ƙasata, ƙasata mai nagarta, mai nagarta. Allah ba ni dama, in baitin ƙasata, don kowa ya gyara, mu haɗa kawunanmu, wa a tafi mun ji Allah, ba zai farraga mu ba. Kishin kasata, kishin kasata, farka yan kasata, Najeriya kasata. kishin ƙasata me mana kina kishin ƙasarki mu ai da mai yan kishin ƙasa ne to gaskiya ne to Allah ya albarkaci ƙasarmu ƙasar mu amin ya Allah duk wata fitina da take addabar mu ubangiji Allah ya yi mana duk wani Amin. farin ciki ko kuma jin daɗi ubangiji Allah ya kawo mana shi to amin ya rabbil alamina a duba da yanayin lokaci a Nura Ibrahim mun je mun saurari waƙar kishin ƙasa naji kayi kiraye-kiraye a ciki kamar idan na rike wani baiti da kake maganar kamar mu 'yan ƙasa mu ne waɗanda ya kamata mu tashi mai kishin ƙasar me yasa ka faɗi haka ga shugabanni ga waye su ne za su yi kishin ƙasar sannan su zame mana fitila sai na ji ka kira mabiya To, assalamu alaikum. a gurguje A gurguje idan ka dubi tarihi da ake kullum ana aka ce Mala Aminu Kano, haka Sardauna, Murtala tafawa balewa sun ba da ransu, haka sun ba da jininsu, sun ba da lokacinsu akan kishin ƙasa suke na ƙasar Najeriya ta zama ƙasa ɗaya. gaskiya ne ne. al'umma ɗaya
na aka bikin shekara 50 na tarihin Murtala haka ake sosai bada tarihi ake fara irin gwagwarmai da ake Yes. su dan masanin Kano yanzu a tarihin Malam Aminu Kano akwai lawan wani dan otilan din Malam Aminu Kano na'am kofar lawan haka idan ka ji yana ba da sabi na je na zauna buri na ne lalace Na'am. ina bani tarihin Malam Aminu Kano na'am ta irin gwagwarmai da yi da rashin gudun duniya da zuhudu irin Inna nasa lillahi. sai dai ku da ce irin ka danga ta irin tabi na can baya abubuwa da ake yi rigar da zai gidan da zai zauna sai gina masa aka gaskiya ne taro za a je ki ba mu labari za a je a wani taro abu na rigar da zai je Mm. taron babu da shi ba shi da ita baya da shi shi kofar lord din yake bani tare na'am yace zai waya yace a je a samu Musa AC da Na'am. yake abin ki bani nan tare gwammaja dantanan a ɗinka riga a tafi saboda a fitar da arewa a fitar da Ka Najeriya fitar da kunya na'am in kama kayan da zai je ikon Allah to mutanen da suka ba da lokacin suka yi wannan abubuwan Mm. suka yi wannan abin kai ɗan ƙasa na'am akan haƙƙin da aka ɗora maka na aiki haka ka zo akan lokaci ka yi abubuwan da ya kamata magani ka siyo mai kyau wanda ya ƙasa za su amfana haka ka yi oda ka yi duk abin da ya kamata na ci gaba to kai ka ce kai ba za ka yi ba ka shugaba yake kalla shi shugaba ai ubanni zai bayar Sosai Na'am. kuwa. gaskiya ba ne shi zai tsaya abin nan ba haka yanzu misali bangaren tsaro da ake magana ya siyo duk abin da zai kamata ya bayar ai ba shi zai fita ya je yaƙi haka gaskiya ne gaskiya ne to kaga kamar sojoji da waye da sauransu sai su sa kishin kasar a rai, su je su yi abin da ya sai abin kamata da ya dace na'am to kaga shine duk irin wannan abubuwan kai ma kana da gudunmawar da zaka kai ma sai kai wato kai ma sai ka tashi Sai ka kayi tashi ka yi. aiki sannan abubuwan da ake so su samu za su samu Mm. yanzu misali ranar nake gani a Facebook wani a China wasu gumaka ne aka jera su Mm. wasu mutane ne suka ha'inci kasarsu suka cuci kasar sai aka yi gumakansu na'am Mm. kowa in yazo sai ya tofa ya daddaki gumakan ya tafi ikon Allah aka yi siffar aka yi wa'annan sufo wannan mutanen mutanen To Allah mu a Najeriya an aka ce za a yi wannan ai kuma ina jin sai an cika kowane gari da gumaka da sosai yawa. ma kuwa. gaskiya ne to To duba da ga dai yanayin lokaci a ba masu sauraro su ma dan damar su dama domin ba, su na san shigo su suna da dama. ta cewa. A ba su nambar waya. So, masu sauraro 070 uku biyar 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 biyu biyu uku 070 uku biyar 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 biyu biyu uku muna dakon kiranku. Sifili bakwai sifili uku biyar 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 biyu biyu uku to ga wani ya shigo. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Muna tare da kai. To, Mudassir ga ka a cikin shirin duniyar Kannywood kuma gashi bakonmu yana tare da kai. To da farko dai ina yi wa babban mawaki barka da zuwa. Mm. Sannan ina yi wa shi kansa Aliyu dan Hausa Gwammaja fatan alkhairi. To muna Masha ansawa. Allah. Da kewa malama mai muna. To, masha Allah muna godiya. Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara ja da wannan gidan rediyo. Amin ya Allah. Yawa Allah ya dawo da shi lafiya. To, amin muna godiya sosai. Mm. Mudassir fatan alkhairi ya shigo. Fatan alkhairi ya shigo yi kuma mun ji Assalamu muna alaikum. godiya. Barka da shigowa da wa muke Da wa muke tare. tare? To Nazifi Fefe mai waka barka da shigowa. Mm. Yawa barkan ku da yake ya yi. To alhamdulillah ai gurguje me zaka ce? Wannan babban uban kasuwa yan fatan alkhairi. Mm. Masha Allah. Saboda wannan bayan dan uwa. Wata amma wani da ke mu Na'am. Ta. To muna godiya. Masha Allah. To, amin ya Allah. To kin ji shi Shi tambayar shi da wace mawaƙiya yake waka. to salamu alaikum Mm. ani da kuwa ma na waka amma wadda na fi waka da ta akwai na ja ya kasai Mm. Na'am, Naja'atu ya na kasa. ja ya kasai da ita ce Wa alaikum masha salam wa rahmatullah. Da kwara barkan ku da yake. Barka dai. Yawa Aliyu ne faci daga nan ga nasi makarama kwata ne. To, masha Allah muna tare da kai.
na ji bakon da kuka tattauna da kuma gaskiya ni zan iya cewa irin waƙoƙin da nake so na ga ana yi kuma yi bayanin cewar ce babu shakka ni na jima da waƙoƙin soyayya kan iya ji na fi son irin wa'annan waƙoƙin wa'anda za su tallafa al'umma su taimaki al'umma akan al'amura. Ina da tambaya kwa ɗaya da nake so zan mai. To a gurguje. Kasancewar matasan mu gaskiya sun fi mai da hankali akan waƙoƙin soyayya. Duk lokacin da aka samu mawaƙi yana irin wayannan waƙoƙin ba ka sai za ka samu ka suna sauraron su ba kamar in na baki misali akwai wani mawaƙi karfe son waka da shi da Aminu Alan waka. Za ki ga waƙoƙin su ba ka sai za ki ga matasa suna sauraron su sai dai wayanda suke da ɗan shekaru haka za ka ga su ne suke sauraron su. Misali ba fuskantar kalubale wajen cewar mawaka ba sa karɓar waƙoƙin sosai da sosai. Sannan idan misali akwai fuskantar kalubalen wanda irin shawara zai ba wa'anda suke da burin su biyo wannan layin cewa da idan kana ganin kamar matasa ba sa karba wata irin shawara zai ba su ga ganin cewar sun ci gaba da yi kada da tsari kasancewar jin san kowa yake waka zai so a ce al'umma sun karba a ce ana jin da yake faɗi to idan ya zama da cewa ba karba to kaga kamar akwai dan sage wa gwiwa wace irin shawara zai bayar a zai mai farji ta yarda. To masha Allah. To Nura kaji tambayar Aliyu mai faci. To mun gode Aliyu mai faci. Shawara da farko ka ɗauko akan maudu'in da za ka yi waƙar a kansa. Kuma shi ba lokaci ɗaya kake yin abu ka ce ka samu karɓuwa ba. Sosai. Idan ka dubi jarumanmu ka dubi tarihinsu. Akwai jarumin da ya zo ya daɗe ko mawaƙin da ya daɗe yana yin abin nan yana ta sai yanzu za ga haɗu ya bar tariyarsa ta baya. Sai za ka sha mamaki. Na farko ka tsarkake zuciya ka sa cewar abin nan wani faɗakarwa kake yi. Yanzu misali wani a baya da yake min tambaya di ma min irin wannan tambayar ce kai mai isa ga haƙoƙin soyayya sun fi yin taron da sun fi waye ka koma su sai nake bashi amsa sai nake ce to a yadda ƙasar mu muke fama da tsaro na rashin tsaro da abubuwa ga sanan barkatai ita waƙar soyayyar me za ta yi sai ya kasa bani amsa. Ce ba lokaci kowane abu yana da maudu'insa. Gaskiya ne. Di ma ana saurara waƙar soyayya sosai ina jin ta. To amma maudu'in da muke a yanzu na rashin tsaro da rashin zaman lafiya lokaci ne da za mu buɗe kwakwalen mu. Masu rubuce-rubuce na littattafan mu da mawaƙan mu da sauran masu waƙar talifan mu a yau abin dugu sai a gama da shi. Sosai. Idan ka filafilan fasarar za ga filafilai na ta'addanci nawa shi ya fi damun sa ƙasar su. Shi ake ta kai. Ɗauka ana taya ƙasa ana ta yi hanci da rashawa ga suna ta ana taya ƙasa ana ta yi. To amma sai aka tafi wani bangaren aka bashi ƙarfi. To shine abin da yake faruwa. Na'am. 070 uku biyar 5223 070 uku biyar 5223 ga sakonni suna shigowa. Akwai Muhammad Isa ya ce muna tare da ku daga nan a Ingawa da ke jihar Katsina. Ya ce ina muku fatan alkhairi da fatan bako zai koma gida lafiya. To kin ji daga dan garinmu ne ba dan jihar ku ne. Gaskiya ne muna godiya. To akwai Ibrahim Mu'azzam ya ce fatan alkhairi a gare ku ya ce muna sauraron ku daga nan a Hotoro. To muna godiya kwarai da gaske. To ina ganin ga wani mai kira za mu iya daga ko? Mu daga kira daya sai mu sallama da masu sauraro. To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam da wa muke tare? Kai tsaye kuna tare da Yusuf M Sadiq. To Yusuf M Sadiq. Ina babban bako barka da zuwa. To masha Allah. Na'am muna tare da kai a gurguje. Tambaya ta ni da babban bako guda biyu ce. Shin wani hanyoyi yake bi domin sabon shi ya kai inda yake so? Tambaya ta kuma wannan waka? Na'am. To ina ganin layin Yusuf ya katse. Amma sai a bashi tambaya ta daya. Wai wani hanyoyi kake bi wajen ganin waƙoƙinka sun je inda ake so su je? Waƙa ta Najeriya ta mace. Ita ce waƙa da aka fi sani na da ita. Mu zauna lafiya juna. Ana ɗora ta inda za a ɗora waƙa a Facebook. Ana ɗora ta kuma tashoshi irin wannan da suke
suke abin yanzu kamar Najeriya ta mace yanzu tashar ARTV na bidiyon ta an dora ta a duniya kuma an ganganta ta ce waƙar da aka fi sani na na'am to muna godiya duba da yanayin lokaci gashi na ana ta mana tiri mana hannu ba ana kaiwa ana kawowa a to ma Nura a bada inda za a same ka wace lamba za a same ka ana neman ka 070 na'am 69 na'am 02 na'am 69 na'am 90 to a ƙara 00 na'am 22 na'am 86 na'am 79 96. To masha Allah me mana a karkare. To masu sauraro da haka dai muke cewa ku kasance da mu bayan sallah insha Allahu domin ganin cewa shirin nan ya zo muku a bukukuwan sallah. Sunana Maimuna Aminu Abba Bakori nake cewa mu azumi cikin koshin lafiya. Ubangiji Allah ya kare mu da dukkan sharrin masu sharri abin ki abin gudu. To masha Allah sunana Aliyu dan Hausa Gwammaja a madadin shugabannin gidan rediyon Bisham da dukkanin ma'aikatan gidan rediyon Bisham Maryam Ibrahim Aliyu ita ta sada mu da ku ka ji mu ranga da dau sunana Aliyu dan Hausa Gwammaja nake cewa tara da mu bayan sallah domin jin mu a cikin shagulgulan sallah bi salam. Shirin duniyar Kannywood kenan kuka saurara daga nan.